Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da wani lokaci. A wannan bidiyon Allah da zan nuna maka yadda ake yin withdrawal a cikin Sweatcoin. Idan ka kula za ka ga adadin abin da na samu nan ga dala 15, ga dala 25, ga dala 50. To duka wa'annan na ga dama zan iya cire su a yanzu nan. Amma withdrawal ɗin wa'annan dole dai sai daga cikin ɗayan biyu. Misali ko ya zamana kana amfani da ko dai PayPal account ko kuma Wise account idan kana Najeriya kenan. Musamman ga waɗanda suke Najeriya za ka iya amfani da Wise account. Wise yana da sauƙi wajen yin transfer. Kai tsaye za ka sa kuɗinka cikin Wise kuma ka tura shi zuwa local bankinka, kai canjinsa zuwa naira kenan. Misali wannan shine Wise account ɗina, zan iya adin ɗin kuɗin zuwa cikin nan kai tsaye idan ina so kenan. Misali ga waɗanda ba sa Najeriya su kuma za su yi amfani da PayPal account. Za ka yi amfani da PayPal account, shi ma kamar international banki ne wanda in za ka karɓi normal dala ba USDT ba, za ka karɓe ta PayPal, wanda kuma abu ne wanda yake da sauƙi sosai. Shi kuma maganar gaskiya in dai kana ɗan Najeriya ana suspending ɗin account, bar account ɗin ya buɗe. In ka kula za ka ga yana ta loading, don wani lokacin ma baya yake yiwuwa da ni. Saboda haka kawai suna ganin cewa kamar da akwai account ɗin da akwai matsala, wanda dama account ɗin ba na Najeriya ba ne ba, UAE ne, ma'ana United Arab Emirates na Dubai ne account ɗin, amma ɗan Najeriya ne ni, to sai na ƙirƙira account ɗin da details ina sai zaman a matsayin ɗan Dubai. Ina da ragowar dala 2 in ka kula. To wannan shine da abin da ya ce faru tun shekarun da suka gabata. In ka kula gashi na cire dala 10, na cire dala 10 again, sannan kuma ga dala 25. Haka gaba ɗaya in an kama in an tattare su guri guda zai kama dala 45 kenan, dala 45. To cire kuɗi a cikin PayPal account yana da matsala. Shi yasa kaka ga idan ka buɗe PayPal ka sa kuɗinka a ciki kai tsammanin cire su zai zo ma da sauƙi. Cire su yana da wahala gaskiya. Don kuɗin da na tashi sai wani na turawa, wanda shine daga baya turo min kuɗin. To a shawarce idan za ka yi amfani da za ka cire kuɗi a cikin Sweatcoin, wa'annan kuɗaɗe, sai dai ka yi amfani da Wise account. Wanda idan kana so ka ƙirƙiri Wise account za ka iya min magana ta WhatsApp ko kuma ka gaya min a cikin comment section. Misali kana son yadda ake buɗe Wise account, zan maka bidiyo shi ma step by step ɗin yadda ake buɗe Wise account. Sai da haka bari za mu je kuma cikin wallet, za mu je cikin Sweatcoin wallet. Wasu na cewa idan an zo menene yake sawa baya yin connecting. Wajen yin connecting wani lokacin matsalar ta iya yiwuwa ko daga kai ne, amma yanzu connecting ɗin Sweatcoin wallet ba shi da wahala. A da ne sai ka yi ta kwafa-kwafa ka yi shige-shige, amma yanzu ko da a ce ta daɗin ce ma an kai updating ɗinta kai tsaye za ta buɗe maka. Ta tsaya min loading. In kai updating ɗinta wallet ɗin kai tsaye da ka yi connecting za ta haɗu, kuma za ka iya kwashe abin da kake da shi ka zuba shi a cikin Bybit. Za ka iya zuba shi a cikin Bybit kai tsaye, tunda da akwai token ɗin a cikin Bybit. A cikin Bybit ka kuma kawai za ka iya swapping ɗin shi ko converting ɗin shi zuwa duk coins ɗin da kake so. Duk da a cikin wallet ɗin ma za ka iya, to amma a cikin Bybit ɗin zai iya fi maka. Yanzu misali kaga ga ta nan abin da take, za ga tana ɗan loading. Za ga yana baka damammaki da dama, kamar wannan abin in ka taɓa shi wani daily flip kenan. Sai kuma wannan spin and win, su ne dai abin da nake yi da lokaci zuwa lokaci a cikin wallet ɗin. Ka taɓa payout ɗin za a haɗa maka shi da balance ɗinka. Yanzu balance ina bai fi 110 ba. To wanda wannan na nan gurin shine yake haɗuwa da wa'annan su daily flip ɗin nan da spin and win da wannan step ɗinka ta tafiyar da kake yi ta kullun da kullun. Ka gane? Wannan shine in ka yi step guda 7,930
za a baka Sweatcoin kwaya ɗaya. To shi ne za a haɗa mashi, za a sa mashi a wannan ɗinka a cikin wallet ɗinka. Shi kuma a wallet kai tsaye bari mu da cikin Bybit. A cikin Bybit shi kuma a nan ne a inda za ka iya swapping ɗin shi zuwa dala. Bari mu yi searching ɗin Sweatcoin. Tunda in ka shiga shi ba wai za ka yi searching ɗin Sweatcoin ba ne, kawai Sweet za ka rubuta. Bari Bybit ɗin ta buɗe sai ka ga yadda za mu lalubo shi da yanda ma za a iya yin transfer tashi. Yau ita ma tana buƙatar a yi updating ɗinta amma ba ma yi ba. Sai ka shiga nan ƙasa in ka ce asset. Mun yi baya. Yau sai ka taɓa inda aka ce asset nan kusurwar nan kenan. Yauwa in ka taɓa asset sai ka jira shi ya gama loading. Yauwa za ka iya shiga ko deposit ko funding, sai ka taɓa deposit. Ka taɓa deposit kama haka. In ka taɓa deposit zai buɗe. Yauwa abinda za ka taɓa, za ka yi depositing ɗin crypto ne, za ka taɓa deposit crypto kama haka. Nan can sama wajen search bar, a wajen searching za ka rubuta SWEET haka. Ka gan shi nan, ka ga Sweatcoin kai tsaye. Bari ya gama loading. Idan Sweatcoin ya buɗe sai ka taɓa na farkon nan. Near za ka zaɓi near protocol change. Ka gani sai kai copy. In kai copy sai ka koma cikin wallet, cikin Sweatcoin wallet kenan. Yauwa. Yauwa idan Sweatcoin wallet ta buɗe maka nan ɗin inda aka ce send nan za ka taɓa. Da aka ce send, ga send nan. Yauwa sai ka taɓa. Yauwa sai ka taɓa nan send kama haka. Yauwa in ka shiga kama haka sai ka taɓa nan inda aka ce paste. Zai maka pasting ɗin wallet ɗin da ka je ka kwafo a Bybit. Ka gani in ka ga ya yi maka ja to ka kwafa ba daidai ba. Sai ka taɓa continue kama haka. Sai ka danna mark, ma'ana za ka yi transfer su gaba ɗaya da caji da komai. Za ka taɓa review, zai gaya ma cewa guda nawa ne zai ɗauka da sauransu. Yauwa to kaga a nan gurin ga duk wani abu da zai faru daga nan wallet ɗin zuwa nan. Idan misali ka tura kai tsaye zai ɗaukan idan misali ka tura kai tsaye ba tare da ka tsaya wannan ba, zai ɗaukan maka 2.1. Idan kuma ka kalli talla zai ɗauke maka 51%.
Saboda haka ma ni ba son tura nake ba, zan danna cancel. Zan cancel transaction ɗin gaba ɗaya. Ba na son in tura shi zuwa Bybit ɗin. To wannan haka dai za ka bi wajen yin transfer a Sweatcoin. Haka za ka yi wajen yin transfer sa. Idan haka zan yi baya kamar haka. Na fasa yin transfer sa. Wannan dai shine, idan kana da wani tambaya game da Sweatcoin, za ka iya mini tambaya a comment section, ko yadda ake ƙirƙirar wannan Wise account ɗin, ko kuma yaya ma kuɗin ake samun su duka, sai ka yi min tambaya a comment section. Sannan ka tabbata da ka yi wa mutane sharing su ma domin su gani su amfana. Sannan ma ba ka yi rijista ba, link ɗin yana cikin description ɗin wannan bidiyon, za ka iya shiga ka yi rijista. Wannan dai shine, na gode, sai anjima.